yan uwanmu kristan da suke zaune suka ce kuna ce malam yan uwanka dai, yan uwanka babu inda Allah ya ce kirista dan uwana ne. Abinda Allah ya ce min almuslimu akul muslim, musulmi shine dan uwan musulmi. Ku dai da naku kalan dangin da san ayabe ku da babu inda malam kai ridda billahi allazi kafar musulunci. Wannan malamin dole sai ya sa da kalmar shahada saboda ya karanta ayat da babu ita. Ka karanta min alkur'ani ina ne Allah ya ce da ni kirista dan uwana ne. Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Malam kafar musulunci ka ce ashhadu. Na da ina ga mutane especially musulmai ba san illa da irin sa Aminu Jeta suke ma musulunci bane. Shi yasa suke zuwa suke ihu suna goya mar baya. Na rantse da Allah idan za a bi irin na sa Aminu Jeta ba wanda zai karɓi musulunci. Kai in fact idan mutane suka ce addinin musulunci picture nashi shine abin da Aminu Jeta yake ba wanda zai karɓi musulunci saboda yanayin maganar shi rayuwar shi abin da yake ma mutane idan har haka ne yana alfaharin cewa haka musulunci yake to wallahi tallahi ba wanda zai shiga musulunci. Abu na farko kenan. Abu na biyu da ya kamata mutane su gane shine cewa akwai yankuna da ake samun musulmai da kristoci especially yanzu ka je guraren Benue, Plateau, Taraba state. Yanzu ko ni a garinmu akwai gidaje da zan iya kirga ma da iyayen yaran zaka je ka samu kristoci ne amma yaran musulmai ne kuma su suna zama a wannan gidan, ko kuma ka je ka samu matan krista ce mijin musulmi kuma kai ka zo ka waye gari ka ce wani kaza shi ba dan uwanka bane ko kuma ba abin da ya hada ka da shi saboda me bambancin addini, kuma halaliya ce me yake da suwa ne ka auri ma krista sai kuma kai ka zo kana kokarin ka sa sana tsakanin wayannan mutane ba za su san illan irin wannan abin da Aminu yake Jeta yake ba sai sun zauna sun tattauna da mutane yadda suke ma kallon addinin musulunci saboda mutum ne shi wanda gaba ɗaya ma kana kallon shi ka riga ka san na farko jahili ne shi da kanshi ya faɗa tumaki ne bai san abin da yake ba bai ma san abin da yake faɗa ba wani lokaci amma wai shi ne yau za ka zo ka ji wai shi ne yake ikirarin wane kaza dole ya sane shi ko kuma wane kaza ba dan uwan shi bane saboda bambancin addini. Wallahi idan za a bi ta Aminu ne ba wanda ma zai karɓa musulunci idan da Allah dai kawai sauki.